Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau Hausa, kuma za mu tashi a manyan baƙaƙe da ƙanana a haɗe. Manyan baƙaƙe da ƙanana a haɗe. A, ba, ɓa, ca, da, ɗa, fa, ga, ha, la, ja, ka, li, ma, na, o, ra, sa, ta, wa, ya, za. Manyan haruffa da ƙanana masu goyo. Fya, gwa, kwa, ƙya, kwa, ƙya, sha, tsa. Darasi na biyu, haɗa gaɓaɓi. A, E, I, O, U. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ca, Ce, Ci, Co, Cu. Da, De, Di, Do, Du. Fa, Fe, Fi, Fo, Fu. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ha, He, Hi, Ho, Hu. Ja, Je, Ji, Jo, Ju. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. La, Le, Li, Lo, Lu. Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Na, Ne, Ni, No, Nu. Ra, Re, Ri, Ro, Ru. Sa, Se, Si, So, Su. Ta, Te, Ti, To, Tu. Wa, We, Wi, Wo, Wu. Ya, Ye, Yi, Yo, Yu. Za, Ze, Zi, Zo, Zu. Waɗannan su ne gaɓoɓin da ake amfani da su wajen gina kalma ko haɗa jimla. Ba su kaɗai ba ne a baƙaƙen Hausa ba. Muna da masu ƙugiya da tagwaye kamar haka. Baƙaƙe mai ƙugiya: ɓa, ɗa, ƙa, ya. Ana amfani da guda uku wajen gina gaɓa. Misali: ɓa, ɓe, ɓi, ɓo, ɓu. ɗa, ɗe, ɗi, ɗo, ɗu. ƙa, ƙe, ƙi, ƙo, ƙu. Misali: ɓa plus u plus na, ɓauna. ɓa plus u plus na, ɓauna. ɓauna, ɓera. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da wannan tasha na Zee-Baffa TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.